Assalamu alaikum wa rahmatullahi labarin wasanni, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan shirin namu na labarin wasanni. Yau da mu kawo muku wannan da aka toya cin kofin Premier Nigeria. Idan ku ji cewa Adamawa United ta doke Ifanyi Uba da ci 2-1, inda Plateau United ita ma suka yi kunnen doke da Lobby Stars babu ci a tsakaninsu. Ita ko Katsina United inda ta doke Abia Warriors da ci 1-0, inda ita ma Jigawa Golden Stars ta buge Wiki Tourist da ci 2-1. Inda ita ma Nasarawa United ta doke Iyamba da ci 2-0. Ita ma Enugu Rangers ta yi kunnen doke da Sunshine Stars babu ci a tsakaninsu. Daga wasan gida Najeriya bari mu tsallaka mu kalli sakamakon wasan da ya faru a Premier League na Ingila. Inda Manchester United ta yi kace-kace da kungiyar Watford da ci 3-0. Inda ita ma kungiyar Wolves ta yi wa Newshot ci 3-0. A fanni guda ko inda Arsenal ta doke Everton da ci 3-2. Daga Premier League bari mu tsallaka kasan Spaniya mu ga wannan da aka toya a fagen wasan La Liga. Da kungiyar Deportivo Alaves ta doke Atlético Club da ci 2-1. Nan ma bata sauyi zani ba inda kungiyar Villadio ta doke Espanyol ci 2-1. Ita ko Sevilla ta bige Getafe har gida ta yi mata ci 3-0. Ita ma kungiyar Atlético Madrid da ta doke Villarreal ci 3-1 a gidanta. Duka abun da ya sauka kenan, ko kasance da wannan channel namu don samun labarin wasanni akai-akai.